na mata, mata su sani sanya doguwar riga kadai haka bai isar wa mace ba fa, sai ta kawo wadataccen hijabi wanda zai sauka akalla ya rufe iyakar kwankwasanta yadda in tana tafiya ba za a rinka ganin juyawar jikinta ba. Mata su san wannan, domin suna fahimta kamar in ta sanya doguwar riga, to galibi doguwar riga in mace ta sanya ta in tana tafiya ana ganin jikinta na kadawa, to abin da ake gudun ya faru kenan. Don haka aka ce kar ta sanya rigar da za ta zan matsatsiya, kar ta sanya mai shara-shara wadda za a rinka hangen jikinta, sai ta sanya mai kauri sannan mai faɗi wadda ko tana tafiya ba za a ga karin jikinta ba. To hijabin da za ta sa ko jilbabin kuma an so da ya sauka ƙasa. To irin wannan da suke sawa iya wuya gaskiya ba daidai ba ne, domin ana ganin ainihin yadda karin nonansu yake ko kuma juyawar jikinsu, wannan kuskure ne ga mata. To in mace ta sanya babban hijabi wanda ya rufe mata jiki gaba daya, in ta zo sallah ya tabbata a cikin sunna yin qabdu, runguma hannu a sallah. To yanzu in ta zo za ta yi sallan nan, za ta tattaro hijabin nan ne haka ta rike shi a kafaɗinta haka ta haka, ko kuwa a cikin hijabin za ta rinka runguma hannunta, bayan kuma ya zo cikin hadisi sahihi na Abu Dauda, annabi ya hana mutum ya yi ayyukan sallah a cikin riga ko a cikin mayafi. A ce ka zauna kana sallah kana tahiya sai ka lullube jikinka da mayafi ko kana da malin kawai ko hannayenka nan ba a gani haka, to sanyi ne ko larura ko rashin sani aka ce dai bai halatta ba. To misali, to shin ita mace fa, gaskiya game da mace akwai sassauci akan wannan, game da mace akwai sassauci akan wannan. Mace in ta ainihin kabbarta sallah ya zan wannan hijabi ya sauka ƙasa ya yi yawa yadda in ta ce sai ta tattaro shi, ko ya zan hijabin ne ma kaɗai ta sa, don za ta iya sanya hijabin dogo ya zan ya rufe mata jiki, to kagan ta tattaro kuma za a ga zaninta. Ko kuma ya zama in ta tattaro ɗin haka ta riƙe shi gefe da gefe, to zai zama mata aiki kuma a wajen sallah, to zai zama mata mai sauƙi in ta kabbar haramata, sai ya zama ayyukanta na sallah tana yi ainihin a cikin wannan hijabi. Insha Allahu ina fatan ya zan babu laifi akan haka, ya zan wancan hukunci za a yi sassauci game da su. Saboda me? Saboda halin da mata suka samu kansu, wasu abubuwan sukan samu sassauci a kansu. Dangane da qabdu ita ce abar da ta tabbata, hatta sayyidina Ali ya ciro ta ma daga cikin alqur'ani da yazo fassara inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar, sai ya ce fasalli li rabbika wanhar na da fassarori da dama. Na daga cikin fassarorin wanhar ka soke dabbobi wajen layya ko wajen hadaya. Wanhar ya ce kuma ka aza hannunka akan annaharu kirji, ya ce fasalli li rabbika, kai sallah ga ubangijinka, wanhar kuma ka aza hannunka akan naharu. wannan ya zo a cikin littafin al-musannaf na al-imamu abubakar ibn abi shayba, ya zo kuma a cikin littafin nail al-autar tare da ainihin sharhin matanin gaba daya. A takaice in ka tashi za ka yi sallah, namiji ko mace, qabdu ake yi ko wad'u, guda biyu ne. Qabdu shine riƙewa, ka sa waɗannan yatsu guda hudu haka, sai ka tallafo ƙasa, babban kuma sai tallafo sama, sai wuyan hannunka na hagunan sai kai haka. An gane wannan? Sai ka aza a kan kirji, sai zama qabdu kenan. Akwai kuma wad'u shine azawa, ɗorawa, waɗannan yatsu sai ka miƙe su sai kai haka. To wannan shi ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma yadda wasu ke yi su wuto nan ko su riko haka ko haka, a ba haka ne ake ba. Shi yasa mai ahlari yayi gaskiya da yace wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukmallahi fi. Bai halatta mutum ya aiki ba sai ya san hukuncin Allah a ilmance. In bai sani ba fa, wa yas'alul ulama, a rinka tambayan malamai, ya rinka koyi da malaman sunna. To saboda haka jama'a